Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Da sunan wanda ya ƙago sammai, cikin hikimarsa maƙagin ƙasai, Allahu gwanin rahamar nan jin ƙai, musawwir mai sauyin zamani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Ka ƙara daɗin tsira da aminci ga wanda ka yarda ka ba fifici, wannan da silarsa kake sassauci, gare mu kake afuwa rahamani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Annabi Muhammadu ɗan Abdullah, a sa zuri'arsa ciki ya Allah, da dukkan sahabu da ba su da illa, tabi'ai mabiyansu cikin ihsani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Allahu ka sa har da Sheikh Tijjani da Sheikh Abdul Qadir Jilani da Barhama Gausun zamani da duk ulama'u da ke mana nuni. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Marhaban bi safar ayyuhal ikwani, watan fadala a cikinsu watanni, da haska mutanen ƙauye birni, watan haihuwar Sheikhana Tijjani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Madalla da safar mai girma, watan da ya cancanci miyo hidima, abinci zuwa suturar alfarma, yawan sadaka taimakon mai rauni. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Dan sanin wane ne Sheikh Tijjani, a sannu biye ni ku saurare ni, kaɗan a taƙaice ku je su gare ni, tun haihuwarsa zuwa zamani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. A ƙasar Algeria muka same shi, garin Aina Madi aka haife shi, bayan hijirar annabi kakan shi, shekaru 1150. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Maulana Ahmadu Tijjani, shi ɗa ne a gurin sharifaini, uwa da uba damansa da hauni, su biyu duk nasabar barauni. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Sheikhana Tijjani. Daga Muhammadu ne ku biyo ni, da sayyada Aisha kun ji bayani, ya tashi da tarbiyyarsu da nuni, a hannunsu zuwa ilimin Ƙur'ani. Madalla da safar a watanni,
shine na haihuwar Shehana Tijjani. Wannan shimfiɗar baitoci na ne, taƙaice kafin alƙalami na ne, zan dinga zubo su kaɗan da kaɗan ne, cikin izini yaddar Rabbani. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Shehana Tijjani. Ni Aliyu nake Usman babana, kudin gafa kuma kun ji garina, ƙaramar hukumar kafir Katsina, Najeriya kana Batijjani ni. Madalla da safar a watanni, shine na haihuwar Shehana Tijjani. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.